ce yamuwa muna nan har abada ba za mu rabuwa da zuciya yake yin rayuwa ba mu ka karo gare mu da gani da ruwa matakin farko da nasara ke samuwa ka so wanda ya so ka kar ka zama kun rabuwa mu kara rike hannuwan mu da gani shawwa idan ka tuna ba da farkon rabuwa sai ka tuno farkon haduwa idan Allah ke tsara rayuwa ai shawwa duk wanda ka so kar ka ki shi ba dan wani ba fadar kanta a kar duba mai kadara na zama dukan akan daidai ne dukan wani rayuwar mu kun ga zane ne idan yau kai ne a gobe ce to wani ne zai raba kan mu hakan a shirme ne muna da ba za na bar masoya na ba kuna ji so mace da komai ba ni halwar da kuke gare na ba ta yi kasa ba nazari na bai wuce a kan ƙauna ba na san magana in na yi ba kwakya musami ba jikin na san a bangaren mai saba ku ne kuke addu'a rabana ba sai kiyan ba mu so iyaye mu zama masu kyawun haiba so matakin rayuwa kuma mafarin haduwa zan buɗe baki dan yanzu zane yau zan tsira da mafarin dan ka gaba ta yau daidai ba da raba na yi kira ba ta kya musawa ba mai maganar hankali ba zai kiyaye ba mai sayar da kakin wuta rabana ba zai kiyaye ba ka duba mai rowa samun sa bai zama daidai ba gadar zare wanda ya yi kamar da shukar gara inda garar gani na ke iyaye ba gadawa ne bai fasana ina matafi ba na bai zama mun haihu ba karki fara karni kamanta kan soyayya rayuwa madubin ta zuciya ce mu duba manya yara ƙanana fannin kauna da mun gano farko zuciya ce sarki da hankali na da lafiya nake yin komai yawa na san bakin mai kama iyanan take kuma da na sabon na waya zan san kowa ce da ni halisu ko kuce da shi dan baiwa na kukun da suna so ya kai da kumance da lafazin makina so mafarin rayuwa kuma mafarin haduwa